ya kunsa, tambaya ɗaya ko ban amsa. Na gani ya gwanar kyawawa, kaunarta ta bi sassarina, ta bi jikina ta ratsa. Ya zan misalta muku kyanta, kala ta halayyarta, nutsuwa da ɗabi'unta ta musamman tana da kyan nunawa, murmushin ta kan rikitarwa, lafazin ta kan saka shirewa. Santa ya taɓa min ganina da jina, kai kamar na kuramance, bana bambance fari da baki. Kanta zana ɗau alƙalam da takarda, tun warware zare da bawa, sanadiyar soyayyar ta. Ashe a hankali so kan gama jiki ya sanya ka kwaruwa, wani sanyi dan ya kai so, in aka bar ka gyar za ka rayuwa. A hankali so kan ya haɗuwa, har ya saka yi shakuwa, ya fidda wansa damuwa. Soyayya ce ke sa sadaukar da rai da rayuwa, daɗin ta ya wuce daɗin zama ko shauki na rayuwa. Wani kan so kan yi yo'in da kaɗan ya zamciwo, zafi na sakansa koyowa soyayya. Wai menene so menene kauna, mene abin da ya kunsa, tambaya ɗai ko ban amsa. Magana launin kauna ya take, ta kama zuci sai an dake, a bari bidar wani sassake. Kai misalin so na da yawa bai hawa ma'auni, dan in ya kama rai lakar jiki kan saki da sauri. Ni da na gane so da akwai wuya, yakan sabautar da rayuwa, tamkar a gefen rijiya. Sai na ba hankali buri na dai so guda da gaskiya, mu kwantar da kai kar da a so mi da cika kuriya. Mi nazari da tunanin rayuwa, sai mu ga mun yi karuwa, kauna kisa yi shakuwa. Ka yashe cire so a zuciya bai fita da sauki, inda ka fara yi wasu ya kansa su kasa barci. Na fi san soyayya dan Allah, ba ni bi da ramin roba, ban nazimi ko dabara, mi so